Na manta inda na ji wata tana cewa wai me yasa ne yanzu maza idan mace ta yi breaking heart nasu wato ta yaudare su suke fara zuwa gym. To tunda na taɓa yin gym a baya na ce bari in yi attempting na bada wannan amsar. Abu na farko shine gymming exercise ne, exercise kuma yana taimakawa jiki wajen ƙara lafiya ta ɓangaren ƙara karsashi da kuma kare kai daga wasu cututtuka kamar irin su ciwon zuciya, ciwon hawan jini, ciwon siga da sauransu. Ta ɓangaren ƙwaƙwalwa kuma yana sa mutum a cikin yanayi mai daɗi da samun bacci mai daɗi saboda ƙwaƙwalwa za ta ringa fitar da sinadaran endorphins. Sai kuma ga inda nake so na kai ku, ta ɓangaren tunani kuma zuwa gymming yana taimakawa mutum ya samu focus, ma'ana mutum ya mai da hankali ya san inda zai nufa, sannan kuma da discipline. Discipline kun ga na manta ma'anarsa da Hausa, ku rubuta mana a comment section. Sannan da persistency, ma'ana mutum ya ci gaba da abin da yake ko da ya gaji ko baya so. Sannan kuma da patience, wato haƙuri kenan, wanda ni na yadda waɗannan abubuwa guda huɗu ko guda uku idan ka sa su a kowane ɓangare a rayuwarka to sai ka yi nasara. Sannan kuma zuwa gym yana iya kasancewa kamar distraction, ma'ana zai ringa ɗauke wa mutum hankali daga kan wani abu da yake damunsa. To shi yasa idan mutum yana fama da wani addiction, ma'ana ka saba yin wani abu kuma kana so ka daina, kamar masturbation ko shaye-shaye da sauransu, to ka gwada zuwa gym zai taimaka maka wajen fighting wancan addiction. To a ƙarshe mu dawo ga tambayar ta. To za mu iya cewa mazan da suke fara zuwa gym bayan mata sun yaudare su, dalilinsu zai iya kasancewa ko don su ƙarfafa zuciyarsu, su ƙara haƙuri, su ƙara discipline, ko kuma simply suna buƙatar abin da zai ɗauke musu hankali ne. Wato gaskiya ina son harkar gym. Da wa za mu yi partnership ne mu buɗe fitness center, ku tuntuɓe ni.